tun safarin Allah yanzu wai a ce wancan a wancan wai mutum dan adam Allah ne yake bayarwa. Lado ai dole in yi kuka Lado. Gaskiya. Ya zan yi Lado. Anya ni ko ba ma sata zan farawa. Ha ba. Ai to abun za ka yi Allah ne zai kawo. Ciwo abun ne da ciwo ni sata ma gaskiya zan fara a garin nan gaskiya. Sata? To in ba sata ka fara ba ai yanzu bros. Ja to ya ake ciki ne dan talakawa dan ko ba talauci ga gare ka kai. Ni dama na gaya ma ni ba sa'an ka bane ba. Ni na fi karfin ka wallahi. Wallahi ƙarya ce a banza a ni nake ma ƙarya. A banza a Allah ne zai kawo. Wannan da mahaifinka yake noma waye bashi mahaifina ne ya bashi. Jibe su dan Allah dole tafiya da suke yi dan Allah dan Annabi. Mutum riga ma da ayyage wai amma akan wani ta ake wani. Allah zo tashi ma ni kamar ka ni je in yi fitsari. Lado kana ji ni na ga wata tumfafiya can ma bari kawai tsani. Je kai to fitsari ina nan. To shikenan Lado. Zan yi fitsarin kai Lado kuma fa yanzu na ga Lado wannan kuɗi ne ta zai mu raba ka ina kai wa Allah ya sala arziki na yanzu wallahi Lado ina zuwa Lado ina zuwa Lado fitsarin nan naka ya kasa yi Lado to kana nan Ina nan. to ai kawai ma sai an jima Lado fitsarin nan ai yanzu rayuwar nan ai na ji daɗin rayuwar nan sosai Yanzu na kawo alhaji can. Akwai wani alhaji a ƙauyen nan bayan ni ne. Ni zan fara yin fitsarin nan don in samu kuɗin nan. Yana fi kowa samun kuɗi a wajen nan. Zan yi fitsarin nan. Domin sanar da kai sabbin waƙoƙi da bidiyoyinmu da za su fito nan gaba. Duba ƙasan bidiyon da kake kallo ka danna subscribe, ka sake koma